alaman shi ne ne akwati, mai akwati yake nunawa. harafi, Yau za mu ɗauki harafi mai goyo. Wannan shi ne babban harafin, ga ƙaramin harafin haka ake rubutawa. Harafin sunan shi sha, sautinsa sh. Sunan harafin sha, sautinsa sh. A cikin kalmar shiru, shiru, mitari. Sunan harafin sha, sautinsa sh. A cikin kalmar shiru, shiru, ku yi. suna harafin sha, sautinsa sh. A cikin kalmar shuru. Aladu. Ya, Wannan harafin sunan shi I, sautinsa I. Sunan harafin I, sautinsa I. Rami, sunan harafin I, sautinsa I. Rami, Suna harafin I, sautinsa I. aladu. Ya, Yara, na'am, menene wannan? da'ira, Me da'ira yake nunawa? gaban kalma, Sunan harafin sha, sautinsa. sh, Sunan harafin I, sautinsa I. A markaɗe su. shi, Aladu. ya, Sunan harafin sha, sautinsa. Sunan harafin sautinsa a markaɗe su. sha, Aladu. ya, Sunan harafin ra, sautinsa. Sunan harafin sautinsa a markaɗe su. ru, Aladu. ya, Yara, na'am, menene wannan? dada, Me da take nunawa? kalma, To za mu gina kalma yanzu. Sunan harafin sha, sautinsa. Sh. Sunan harafin sautinsa a markaɗe su. sha, Aladu. ya, Sunan harafin ya, sautinsa. Ya. Sunan harafin I, sautinsa I a markaɗe su. yi, Aha. shayi, Aladu. ya, Sunan harafin sha, sautinsa. sh, Sunan harafin a, sautinsa a markaɗe su. sha, Sunan harafin ra, sautinsa. Sunan harafin sautinsa a markaɗe su. ra, shara, Aladu. ya, Sunan harafin sa, Sunan harafin sha, sautinsa. sh, Sunan harafin a, sautinsa. Sunan harafin ra, sautinsa. r, Sunan harafin I, sautinsa I a markaɗe su. ri, shari, Aladu. ya, Yara, na'am, menene wannan? sauraro, Me tauraro ke nunawa? jumla, Sunan harafin ma, sautinsa. Sunan harafin sautinsa a markaɗe su. ma, Sunan harafin ma, sautinsa. Sunan harafin sautinsa a markaɗe su. ma, mama, Sunan harafin na, sautinsa. na, Sunan harafin sautinsa a markaɗe su. na, mamana, Sunan harafin aka, sautinsa. Sunan harafin sautinsa. Sunan harafin na, sautinsa a markaɗe su. sha, Sunan harafin sha, sautinsa. Sunan harafin sautinsa a markaɗe su. sha, Sunan harafin ya, sautinsa. Sunan harafin i, Sunan harafin i, sautinsa I a markaɗe su. shayi, mama na shan shayi, Aladu. ya, Masu sauraro kamar yadda muka sani in dai ana jin daɗin wannan karatun da muke yi, muna roƙo da Allah a dinga mana liking da sharing da following da subscribing. Ana iya bamu a YouTube da Facebook da TikTok. Mun gode, Allah saka da alkhairi.